shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Mumini da mumini kamar gini ne, gini kuma ya shuddu ba'duhu ba'da. Gini haɗe-haɗe ne, in za a yi gini sai an haɗa abubuwa da yawa sun fi ɗari kafin gini ya tashi. Amma kowanne za ka ga ana kawo su ne daban-daban, a kawo yashi a ajiye ka ce me za a ce gini, a kawo dutse a ajiye ka ce me za a yi gini, a siyo siminti, a siyo katako, a siyo rodi, a siyo kusa, a siyo kaza. Plumber na plumbing, kaga electrician yana aikinsa, kafinta yana aikinsa, birkila yana aikinsa, duka dai abin da suke so shine a samar da bunyanin marsus. To sai annabi sai ya dauko mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi da wajhu shabahi, sai ya ce almu'minu lilmu'min kal bunyan. Ka din nan yake kira kafu tashbih, ma'ana an kamanta alaka tsakanin musulmi da alaka tsakanin gini. To ka tambayi magina, akwai waɗanda suke so design ɗin su ƙwarewa su shine a ɓangaren structure na architects da za su zana yadda za a yi ginin. Akwai kuma waɗanda za su faɗi abin da ginin zai ci, akwai waɗanda kuma za su faɗi yadda za a tsara ginin ya ƙwari, kowanne da fasaharsa kafin a kai ga yin ginin. Sannan a zo sai an fara masa foundation a ƙasa, an zuba rodi, an zuba dutse, an zuba yashi, an zuba siminti, an fara yi asasin ginin tun daga ƙasa, sannan a ɗora. Ana yi ana linta, ana abin nan da sauransu, ana yin filoli don gini ya tsaya. A zo a ginin yashi, a ginin siminti, a ginin bulo, a plaster, a fenti, a haɗa wuta, a haɗa ruwa, a haɗa abin ɗin banɗaki da sauransu, sannan gini yake cika, har a kai ga fenti, har a kai ga design. Komai a ce gini an masa decoration, an masa abin nan fa. To wannan shine annabi alaihi salatu wasalam ya kamanta musulmi, wanda daban-daban suke amma kowa da ranarsa. Yashi yana da ranarsa a cikin gini, siminti yana da ranarsa, dutse yana da ranarsa, rodi yana da ranarsa, katako yana da ranarsa. Duk abin da kaga an kawo a gini akwai lokacin. In an gama gida kan ba a sa wuta ba, sai a ce gidan nan ya haɗu amma ba haske. Kaga wani haske ne shi a cikin musulmi. Ko za a ce gidan nan ya haɗu amma ba banɗaki. Kaga banɗaki shi ma ciko ne na gini. Ko a ce gidan nan ya haɗu ba rufi, kaga wani rufi ne a cikin musulmi. Ko a ce babu fila, wani fila ne, wani katanga ne. Ko a ce ba taga, ba ventilation, ba light, ba haske. Wani shine hasken, wani taga ne, wani ƙofa ne, wani filoli ne, wani rufi ne, wani abin nan ne, wayarin ne na wuta. Kowa akwai ranarsa, kamar yadda gini kowa duk abubuwan da suka faɗa akwai ranarsa a cikin gini. To kowanne akwai ranarsa a musulunci. In ba shi sai an ga tawayar abin. Wasu fitilu ne su suke haska gurin, wasu tagogi ne su suke ba da haske, suke ba da iska, wasu rufi ne su suke tare sama su tare yashi, wasu banɗakai ne ta zunin su ake wanka, a yi wanki, a tura ruwa ya fita. Duk abin da babu ɗinnan da na faɗa, in babu shi gini bai cika ba. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. In baka gano wannan misali ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali, ya ce masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Masalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim, abu uku: ta'atufihim, tarahumihim, al-mawadda bainahum, fi tawadduhim, cikin nuna soyayya, tawad min al-wudd, nuna kauna ga juna, wa tarahumihim, tausayin juna, wa ta'atufihim, damuwa. At-ta'atuf, ka zama kana jin halin da mutum yake ciki kamar kai ne a ciki, shine ta'atuf. A ce ai wannan ya ta'adaf ma'ana yana damuwa, yana jin abin da ya shafe mu ya shafe shi. To kuma dama ɗabi'ar jiki kenan. Shi yasa annabi alaihi salatu, saboda ƙwarewa da basira da hikima da azanci da Allah ya bashi, ya ɗauko musulmi gaba ɗaya kamanta su da gangar jiki. To me gangar jiki? Gangar jiki, masana sun yi ta'arifin gangar jiki da abin da ta kunsa. In ka gani abin zai baka mamaki. A cikin gangar jiki akwai ƙashi
wani a cikin al'umma shine kashin. A cikin gangar jiki akwai jijiyoyi, wani jijiyoyi ne, wani tsoka ne, wani fata ne, wani zuciya ne, wani hanta ne, wani huhu ne, wani saifa ne, wani kwakwalwa ne, wani ido ne shine jin al'umma, wani kunne, wani ido ne shine ganin al'umma, wani kunne ne shine jin al'umma, wani baki ne shine sautin al'umma, wani hanci ne shine shaƙar al'umma, wani hannun al'umma ne, wani ƙafa al'umma ne, wani saifa ce sai da shi aiki zai tafi, wani hanta ne, wani huhu ne, wani ƙoda ne, wani zuciya ne, wani ƙwaƙwalwa ne. Duk abin da kaga waɗannan suna yi a jiki, wani ma shine haƙorin al'umma da shi ake tauna. Duk abin da babu ɗinnan na faɗa a cikin jikin babu shi sai jiki ya tauye. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina fi tawadduhim, ba fi kulli shay ba, a fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim. Yanzu ina ta'atuf yake tsakanin musulmi da musulmi? Hassada ta yi yawa, keta ta yi yawa, mugunta ta yi yawa, jin haushin juna, bakin ciki wa juna ya yi yawa. Kowa ba su ga dan uwansa ya ci gaba, ba su ga ya samu ɗaukaka, ba su ga ya samu girma, sai ya kawo wani abu ya kushe shi, ko ya soke shi, ko ya nuna gazawarsa, ko ya nuna bai iya ba, ko ya nuna shi ya iya. Duk waɗannan abubuwa su suka jawo, suka tattaru, suka mai da mu baya, tare da cewa a ɗaukakance mu ne maɗaukaka, amma kuma mu ne a baya. Mu ne ba mu da tattalin arziki mai ƙarfi, in ma kayi kuɗin sai an karya ka. Mu ne ba mu da cikakkun masana masu bincike su fito da binciken a gani a duniya. Kowa yana wa junansa hasada da keta da kushe. Ai wani ba kowa bane, wani bai iya ba, sai ka ce kowa ya iya. Wani bai san kaza ba, sai ka ce shi ya san wani kazan shi ma. Duk kowa a fanninsa sai ya nuna wani bai sani ba, shi ma kuma an shiga wani fannin shi ma bai sani ba. Ba girmama juna. Waɗannan abubuwa su ne annabi alaihi salatu wasallam yake cewa kamar misalin gangar jiki guda ne. Da abubuwan nan da na faɗa, Allah ya sa su a gangar jiki kuma akwai ranarsu. In ba saifa akwai matsala, in ba hanta akwai ba matsala, in ba huhu akwai matsala, in babu ƙoda akwai matsala, in ba zuciya akwai matsala, in ba ƙwaƙwalwa, in ba ido, in ba baki, in ba hanci, in ba hannu, in ba ƙafa. Wani spinal cord ne ma na al'umman da shi ake tafiya, da ya samu matsala ya dai a kwanta a guri guda. Amma kowa ya kasa gane aikin hanta fa bai ci karo da aikin zuciya ba. Dan ni ina aikin zuciya, kai kana aikin hanta, bai kamata mu tsaya muna faɗa ba. Kamata ya kai aikinka a matsayinka na hantar al'umma, ni kuma ne aiki na a matsayina na zuciya, shi ya aikinsa a matsayinsa na huhu, kai aiki a matsayinka na ƙwaƙwalwa, kai kuma kai aiki a matsayinka na ido. Duk waɗannan abubuwan suna wa jiki aiki amma ba sa faɗa saboda kowa akwai ranarsa. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake so al'umma musulmi ta zama. Kowa ya tsaya a inda Allah ya fahimtar da shi da basirar da Allah. Babu wani mutum a duniya ƙwaya ɗaya da zai ce zai iya komai shi kaɗai, ko ya san komai shi kaɗai. Babu shi. Duk abin da kake jin ka ƙware, to wani kuma ya ƙware akan abin da kai ko baka ƙware ba. Duk abin da kake jin kana da shi, to kuma akwai wani yana da wani abin da kai ko baka da shi, kuma shi ma yana da muhimmanci. Kuma an sakan maka kai kaɗai ba za ka iya kowa ba, saboda haka kowa da ranarsa, kowa da amfaninsa, kowa kuma da gudunmawarsa da zai bayar. To wannan shi ne sa annabi alaihi salatu wasalam ya kamanta muminai da wannan. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3